tuhuma ta cewar an haifi annabi sallallahu alaihi wasallama da shayi, kuma an haife shi da kwalli, kuma an haife shi da yankakken cibi. Wannan magana dukkanin ta ƙarya ce, kamar yadda shi wannan bawan Allah a cikin littafinsa dai har ila yau yana faɗo abubuwa na ƙarya da aka jingina wa annabi kuma ake faɗar su a maulidi. Yana cewa wa minha wa minha wa minha, daga cikinsu sai ya zo a shafi na 12 sai ya ce wa minha, daga cikin ƙaryace-ƙaryacen da ake jingina wa annabi, annahu wulida maftunan, ana cewa wai an haife shi da shayi. Sai ya ce wa hadha kadhibun, wannan magana ƙarya ce. Wa inna ma katanahu jadduhu Abdul Muttalib, a'a kakansa Abdul Muttalib shine ya masa shayi yau masabi'i wiladatihi, ranar 7 da haihuwarsa. Wannan magana tana cikin shafi na 12 a wannan littafi na Irshadul Talib. To sannan maganganun sauran malaman musulunci waɗanda ba sufaye ba, kuma waɗanda duniyar ilimi ta tabbatar da iliminsu. Nan littafin Gayatus Suli ne fi Qasa'isir Rasuli na Imam Abi Hafs Umar ibn Ali al-Ansari, wanda aka fi sani da Ibn al-Mulaqqin. A cikin wannan littafi a shafi na 301 yace wa rawa Anas marfu'an, Anas ɗan Maliku ya rawaito kai tsaye zuwa ga jinginawa ga annabi, cewa annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallam, min karamati, yana daga karamata. Shi yasa za a ji a cikin karatu nake yawan cewa karama, wasu suna ganin a ce mu'ujiza, amma malamai sukan yi idlaƙin kalmar karama a wajen mu'ujiza. To anan Anas ya ce annabi ya ce, kamar yadda a ka'idar malaman hadisi in an ce marfu'i ma'ana yana jingina shi zuwa ga annabi. Wai yana daga karama ta anni wulidtu maktunan, ni an haife ni da shayi, walam yara ahadun sau'ati, ba wani wanda ya taba ganin tsaraici na. To al-Imam Ibn al-Mulaqqin sai ce zakarahu Ibn al-Jawzi fi kitab al-Wafa' lahu, wannan hadisi Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Sai ce qala Ibn Dihiya ya ce walam tu'raf illatuhu, wannan hadisin da mutane suke yada shi ba su san illarsa ba. Wa utuqida sihhatuhu, wasu ma suna ganin wai ingantacce ne. Sai ce wa huwa hadisun masnu'ul isnadi, hadisi ne na ƙarya, ba gaskiya bane. Sai ce yuhasabu alaihi almuhaddisu, duk malamin hadisi sai an masa hisabi, in lam yubayyin illatahu yawm alqiyama, in dai da ya faɗi wannan hadisin bai faɗi illarsa ba a ranar tashin alqiyama, sai Allah ya masa hisabi. Thumma zakaraha, sannan sai ci gaba da faɗar illolin. Littafi na uku na malamai duk da suke kore wannan magana kan cewa an haifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shayi, ko an haife shi da yankan cibi, ko an haife shi da kwalli. Wannan littafin da yake hannuna Hawashi Ashirwani ne na Ibn al-Qasim al-Abadi, wanda ya yi shi ne akan Tuhfatul Muhtaj bi Sharh al-Minhaj na Ibn Hajar al-Haytami. To yake cewa وقد كثر اختلاف الرواة والحفاظ، حقيقة مرويتا sun yi saɓani da malamai gwanaye masanan ilimin hadisi, wa ahlus siyar da ma'abuta sanin sira, fi wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, game da haihuwar annabi maktunan da shayi. Sai ce li annahu, domin yadda lamarin yake, ja'a annahu wulida maktunan, wai labari ya zo cewa an haifi annabi da shayi, ka 13 nabiyyan, kamar sauran annabawa 13 da su ma ake jingina musu haka. Wannan magana ta farko kenan, cewa annabi an haife shi da shayi, wasu annabawa ma su 13 su ma an haife su da shayi. Magana ta biyu, wa inna jibrila khatanahu, akwai magana kuma da take cewa mala'ika jibril ne wa manzo Allah shayi, hina tahara qalbahu, lokacin da ya zo tsaga kirjinsa, a lokacin ya hada da yi masa shayi. Wannan magana ta biyu kenan. Magana ta uku, wa inna Abdul Muttalib khatanahu, kakansa Abdul Muttalibi shi ya masa shayi yau masabihi, ranar 7 ga haihuwarsa. Sai ce lakin lam yasihha fi zalika shay'un ala ma qalahu ghayru wahidin min al-hufaz. Sai dai ku sani duk wannan magana ba wacce ta inganta, kamar yadda sama da malami ɗaya cikin manyan malaman hadisi wanda duniyar ilimi ta yadda da su duk suka tabbata. Sannan yace walam yanzuru, basu kuma kalla ba li qauli al-hakim, ga maganar da Imam al-Hakim ya faɗa. Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi a cikin littafin sa Mustadrak ya kawo wannan maganar, yace ma ta zama mutawatir. To duk zamu zo akan bayanin me ake nufi da mutawatiri. Anan Hakim ya ce hadisin ya tabbata, shi kuma bawan Allah nan ya ce hadisin bai tabbata ba. To shine zai faɗi martanin da malamai suka mayarwa da Hakim.
sai ce basu ma saurari maganar da hakim ya faɗa ba cewa wannan magana wai akwai ta cewa an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam an haifi annabi da shayi yace innal ladhi tawatarat bihi riwaya, tabbas abin da ruwayoyi suka yi dandazo wajen tabbatar da shi a ilmance annahu wulida maktunan, wai cewa an haifi annabi da shayi. Sai ce wa mimman adala fi raddihi, cikin malaman da suka tsawaita magana wajen mayarwa da imamul hakim martani akwai al-hafiz Shamsuddin az-Zahabi. Yace wala li tasihi diya, haka nan diya al-Maqdisi yana da littafi al-Muqtara, da haka shi ma ya ce hadisin ya inganta. To duk malaman musulunci sun ce wannan maganganu ba su inganta ba. Sai ce li annahu thabata indahum da'fuhu, domin ya tabbata a wajen duk malaman hadisi wanda zamu kawo misalin su sama da malami 10 duk sun ce wannan hadisi bai inganta ba. Wanda kuma aka samu kadai sun ce hadisin nan ya inganta Imam al-Hakim ne da Imam Abdiya al-Maqdisi, kuma sun saba ka'ida ta ilimi kamar yadda bayani insha Allah zai biyo baya, sai a wani kaulin kuma Abu Nu'aym al-Asbahani. Wannan littafi na uku Raddul Muhtar ala Durr al-Mukhtar, shi kuma Hashiyatu Ibn Abidin, aka fi sanin sa da haka, Hashiyatu Ibn Abidin, juz'i na 5 na wannan littafi na Ibn Abidin, a shafi na 479 yace wa qad ikhtalafa ar-ruwat wal huffaz, marwaita da masanan ilimin hadisi sun saba fi wuladati nabiyina sallallahu alaihi wasallam, game da cewar annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi maktunan da shayi. Sai ce walam yasihha fihi shay'un, ba wata magana da ta inganta game da wannan. Wa atala az-Zahabi fi raddi qawli al-Hakim, kuma Imam az-Zahabi ya tsawaita bayani wajen mai da martani akan maganar Hakim annahu tawatarat bihi riwaya, da yace ruwayoyi sun yi tawaturi da haka. Sai ce wa qad sabata indahum da'f al-hadith bihi, kuma ya tabbata a wajen malaman hadisi cewa wannan magana duk bata inganta ba. To, bugu da ƙari, cikin dalilin da ya sa malamai suke korewa, wanda ni ma a matsayina na ɗalibi na Busau, wannan littafin da yake hannuna sunansa Al-Lafzul Mukarram bi Khasa'isin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, na Allamati Sheikh Hafiz Qutbuddin Muhammad ibn Abdullah Hudairi Ash-Shafi'i, ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 894. A wannan littafi a shafinsa na 659 yake cewa samuwar mutum ma a haife shi da kaciya na kasu ne a halitta, tare da cewa kuma maganganun malamai ne, tare da cewa shi ma yana da ra'ayin cewa an haifi annabi da shayi, amma kuma ya ce haihuwar mutum da shayi a wajen larabawa na kasu ce a halitta. Sai ce wa huwa in ƙila, yana hakaito maganganu, sai ce wannan magana ta cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, in ma an faɗe ta inna fihi ba'du naqsin fi haqqi man yujadu kadhalika, akwai tawaya ga duk wanda aka same shi da haka. Da haka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an haife shi da shayi, wannan ma tawaya ce, bayan bai inganta ba ta fuskar ruwaya, kuma bai inganta ba ta fuskar karamci da kima. To sannan na buga misalai kan cewa ana haihuwar makaskanta da wannan sifa, da haka ba zai yi ta zama an haifi annabi da ita ba. Shine abin da ake cewa kamar na buga misali, ba misali bane, ni korewa ne ba a haifi annabi da ita ba, kuma abin da yake tabbatar da kore ta samuwarta a makaskanta, shi kuma madaukaki ne, ba yadda za a yi ka haɗa makaskanci da madaukaki. Ibn Sayyad wani mutum ne wanda malamai na sun sani a zamanin annabi ya bayyana, aka haife shi, har ana ce masa Dujjal saboda shedancinsa, dan Yahudawa ne, ba Yahude ne dan Yahudawa, har ana ce masa Dujjal, wanda har sayyidina Umar ya yi ta kokarin zai kashe shi, da annabi ya ce masa Dujjal ne. To sai da annabi ya gane Umar yana kokarin kashe shi, sai ya ce da shi ka sani in shine babban Dujjal din da zai bayyana a ƙarshen duniya, to Allah ba zai baka ikon kashe shi ba, idan kuma ba shi bane to dan me zaka kashe shi? Wannan shine ya rage himma sayyidina Umar ne ya kashe shi. To amma Umar a gaban annabi yana rantsewa saboda shedancinsa da ya sani cewa shine Dujjal, kuma annabi bai taɓa musa ba. Jabir ibn Abdullah al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi ibn Sayyad shine Dujjal. Har akan tambayi Jabir me yasa kake rantsewa, sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban annabi kuma annabi bai musa ba, bai ce masa ya daina ba.
to shi wannan ibnu sayyad din shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-musannaf ne na al-imam ibnu abi shayba. Ibnu abi shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabonsa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-musannaf mujalladi na 11 a shafi na 473 lambar hadisi 38,683 ya kawo hadisi da sanadi yace haddathana Fudayl ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umayr an Abi Salama an Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya kara mata ita qalat tace waladathu ummuhu masruran mahtunan, mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya. Yace ta'ani ibn Sayyad, tana nufin wancan dujal da kaga kenan ana haihuwa ƴaƴan arna da wannan, tare da cewa shi ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta. Shi yasa Hafiz ibn Hajar a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba da yazo magana a kansa sai ya ce ba za a ce sahabi bane domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba, sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta. To ya sai dai a irga shi a matsayin tabi'i, domin sharadin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka. Wannan kuma musannaf ne shi ma na Abdurrazzaq As-San'ani, wancan na Ibn Abi Shayba, wannan na Abdurrazzaq As-San'ani. Abdurrazzaq As-San'ani wannan littafin a mujalladinsa na goma, shafi na 333, lambar hadisi 20,996. Abdurrazzaq As-San'ani yace akhbarana Abdurrazzaq, mai ruwaya Ma'mar kenan, an Ma'mar an Hisham ibn Urwa an abihi, daga Urwa dan Zubairu. Urwa dan Zubairu ɗani ga Zubairu dan Awwam, jikan sayyidina Abubakar, ɗan na Asma'u. Dan haka shi ya zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Nana Aisha. To shi Urwa yake bada labari, yace qala wulida ibnu Sayyadin a'wara muqtatan. Ibnu Sayyad din nan an haife shi da ido ɗaya kuma da shayi. Idonsa ɗaya bai da lafiya amma an haife shi da shayi. A wancan hadisin an ce an haife shi kuma da yankakkiyar cibiya. To wannan yana daga cikin dalilai na da na da tabbatarwa ba zai haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sifofin ba, domin sifofi ne wanda suke makaskanta da manzo Allah ya fi karfin su sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafin da ke hannuna Tabaqatul Kubra ne na Ibn Sa'ad. Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Wannan mujalladi na 7 ne. Wanda shi Ibn Sa'ad ya rasu hijirar manzo Allah tana da shekara 230. Yau sama da shekara 1200 da wani abu da barinsa duniya. To a wannan littafi Ibn Sa'ad a juz'i na 18 kamar yadda na faɗa, juz'i na 8 a shafi na 381 yayi babi yace daman yakan kawo tarjama ne na mutane. A tarjama ta 2019 tarjamar Umar ibn Abdullahi ya kawo sanadi sai ya ce wa Abdullahi ibn Sayyad allazi wulida maktunan masrura. Shi ibn Sayyad wanda ake dai magana shine dai wanda aka haife shi da kaciya da yankakkiyar cibiya. To da haka wannan yana da tabbatar da cewa ana haihuwar ƴaƴan kafirai, dan haka manzo Allah ya fi karfin a haife shi da wannan sifa. To na yi ishara zuwa ga isaba a cikin jawabi na baya. Sannan sai magana cewa ana haihuwar dabbobi da ido mai kama da kwalli, wanda wannan yake nuna ba sifa ce ta ɗaukaka ba, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ba shi komai ne madaukaki. Baya ko annabawa aka ba abu to in za a ba annabi sai an masa ƙari don a bambanta shi da su. Don haka sifar kwalli ko bakin ido mai kama da an sa kwalli ana samun ta hatta a cikin dabbobi. Wannan littafin da ke hannuna Birqatul Mafatihi ne sharhu Mishkatil Masabihi na Al-Hafiz At-Tibrizi, wanda ya rasu hijira tana da shekara 741, yau kusan shekara 700 bayan rabuwarsa da duniya. Ya kawo hadisin na Aisha wanda take bada labari akan ragon da manzon Allah yakan yi layya da shi. Sai ta ce wa yanzu fi sawadin, kuma ragon yana kallo cikin baki.
kalmar wa yanzuru fi sawadin yana kallo cikin baki. A ƙasa mai sharhi yace yanzuru fi sawadin ai hawalai ainihi sawadu, abinda ake nufi yana kallo cikin baki duk gefen idan sa baki ne. Da haka wannan sifar ta tabbata hatta a cikin dabbobi. Wannan shi yake da tabbatar da kuruwarsa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka nan ƙari akan dai wancan abin da na riga na faɗa, shi ma dai hadisi makamancin wancan. Littafin da yake hannuna Sahih Muslim ne ko Al-Minhaj sharhi Sahih Muslim na Imam An-Nawawi. Shi ma ya kawo hadisin sai ya ce wa amma qawluhu fil hadith al-akhar. Amma faɗin Imam Muslim da ya kawo hadisi cikin hadisi ɗayan da ya ce ya da'u fi sawadin wa yabruku fi sawadin wa yanzuru fi sawad, shi ragon da annabi ya layye da shi yana durkusawa, yana tafiya cikin baƙaƙe, yana durkusawa cikin baƙaƙe, yana yin kallo cikin baƙi. Sai ce fa ma'anahu abinda ake nufi anna qawa'imahu, kafafuwansa, wa badanahu da cikinsa, wa ma haula ainihi da abinda ke gefen idanunsa biyu aswadun duk baki ne. Littafin da yake hannuna na gaba Al-Fa'iq ne fi garibil hadith. Al-Fa'iq fi garibil hadith na Zamakshari, wanda Zamakshari ya rasu hijira tana da shekara 583, shi ma yau sama da shekara 800 da barin duniya. Kuma shi littafin daman an yi shi ne don fassara kalmomi da suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba kowa ke iya fahimtar su ta farar ɗaya ba. To sai ce kalmar sawada, sai a madda sawada, ma'ana madda da take nuna kalmar sawada, sawada shine yayi baki. Sai ce utiya sallallahu alaihi wasallam bi kabshin aqrana, an zo annabi da rago mai kahunguna, ma'ana mai girman kaho. Ya dabu fi sawadin yana tafiya cikin baki, wa yanzuru fi sawadin yana yin duba cikin baki, wa yabruku fi sawadin yana durkusawa cikin baki. Li yudashi bihi, an kawo annabi ne dan ya layya da shi. To shine Zamakshari yace ai huwa aswadul qawaimi, abin nufi kafafuwan ragon duka bakake ne. Ma aswadu ma yalil aini minhu min alwajhi, sannan duk abin da ke daura da idan sa ma baki ne. Irin dai abin da mu muke cewa kamar mai kwallin ido. To da haka wannan ma duk daga cikin dalilan da na dogara da su kan cewa wannan sifar tana samuwa a cikin dabbobi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsarkaka, ya girmama sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaburan a jingina masa irin waɗannan sifofi, tare da cewa daman ba su tabbata ba a hadisai, kamar yadda bincike na ilimi na malamai sama da shekara dubu suka faɗi wannan, kamar yadda muke ta faɗa. To da haka wannan shine amsar da zan bayar dangane da tambaya ta farko. Dan haka ni ba canai annabi yana da shi ba, canai ba shi da shi. Kuma cikin dalilai na ba shi da shi sifofi ne ba na kamala ba. Manzo Allah kuma ko a cikin sifofin kamala Allah yana ba shi akmalu ne, mafi kamala. Assalamu alaikum.